Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Kashi na 18. To idan kai kuke baƙwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Masu sauraro sai ku biyo mu. Jinjina kai ta dinga yi tana ayyana irin kuɗin da Jawad yake da shi, ci gaba ta yi da tafiya. Wani guri ta gani zagaye da dabino da alama gaidin ne. Shiga ciki ta yi, flowers ne kala-kala masu kyau ga bishiyu, zaro ido ta yi, ganin ɗawisu su huɗu suna yawo a cikin gurin. Da sauri ta bi bayansu, tafiya suka fara suna ƙoƙarin guje mata. Dariya ta dinga yi da ta gaji da zagayen ta zauna akan wata farar kujera, inda a gurin kujeru ne da tebul a tsakiyarsu. Ajiyar zuciya ta sauke, tana ci gaba da lamshe idanta. Sosai take jin kukan tsuntsaye kala-kala. Buɗe idanta tai tana kallon sararin samaniya. Tashi tai domin ta so gajiya da zaman da take yi a gurin. Shiga falon tai ta huce kicin, indomi ta dafa ta ci ta sha ruwa sannan ta koma bedroom ɗinta. Kwanciya tai tana sauke ajiyar zuciya. Gaskiya yan labai ba zan yarda ba, ko baka ga yadda ta fasa min kai ba. Bayan tun jiya nake jiran ku, na kashe kuɗina, na je an yi min treatment. Cewar baby ta faɗa tana girgiza jikinta da ƙugu. Sai ka ce gaɗa ta zo yi. Jijiyar lips ɗinsa Jawad yayi, bai sanya aka yi Jawahir ta san wannan 'yar iskar yarinyar ba mai zubin karuwai. Sai da aka kirawo ta domin a kashe kes ɗin ba tare da ya kallo inda take bai ce. Tunda kin ce ba za ki yadda ba, ki faɗi nawa kika kashe, zan biya ki. Mai da idanta sama tai tana kallon POP ɗin da yake ofis ɗin ta ce, ni ba kuɗi nake so ba saboda ba sa gabana, ba kuɗin da ya isa ya ruɗa ni. Adalci kawai nake so a bi min haƙƙina. Juyowa ya kalle ta yace, ke wai baki da kunya ne, baki san wannan waye a gabanki ba, shine fa Chief Justice na ƙasa baki ɗaya. Wallahi dan yana da kirki ne, da ba zai taɓa zuwa ba, balle ki gansa ki mai rashin kunya. Yallaɓai tafi dan ubanta, ta yi abin da ta ga dama. Ai dai kurin mu za ta kawo ƙara, to ku ne sama da mu. Ko a gidan giya ma akwai babba. Dakatawa ta da cin gam ta ce, what, lalle ma a fasa min kai sannan kake wannan magana? Wato ƙasan nan ba adalci, ba za a iya hukunta na sama ba, shikenan akwai babbar kotu ta wajen ubangiji. Jawad danna bacin ran sai ya ce, look officer, bai kamata a ce ka yi mata haka ba, kuskure ne ta riga ta yi, ka yi haƙuri. Ba wai ina nufin baki da haƙƙi ba ne ko cin hanci na baki, a'a wannan ɗan ihsani ne na baki, Allah ya baki haƙuri. Kallon Jawad ta ga baki ɗaya ko kallo bata ishe shi ba. Wani ƙululin takaici ne ya shige mata makogwaro ta ce, oke, shikenan ba matsala, na haƙura. Jawad zura hannu ya yi aljihu, ya miko mata rafas kuɗi 'yan dubu-dubu. Da kallo ta bi kuɗin ta girgiza kai ta ce, ba zan karɓa ba wallahi. Ai Jawahir ƙawata ce, kawai dai lokacin saɓani ne ya shiga tsakaninmu da sharrin shaiɗan, ni 'yar Taraba State ce. To a kusarkin magana tambayar ki yayi cewar ofisa. Wani kallo ta yi mai tare da ɗaukan jakarta a inda ta ajiye akan table case ta ce, Alhaji dan Allah mu je ka sauke ni a hanya, wallahi ban san gari ba, ko sati 3 ban yi da zuwa garin nan ba, karatu na zo. Jawad ko kallon inda take bai yi ba, yayi wa ofisa sallama ya fito. Tafiya yake tamkar mai tausayin ƙasa yana ƙarasowa. Escort ɗinsa ya buɗe masa ƙofar mota, shiga da sauri ya zagaya baya ya zauna. Direba ya tada motar suka fara tafiya. Ba su tsaya a ko'ina ba sai wajen aikinsa. Fakin suka yi ya fito tun daga kan ƙananan ma'aikata har manya ma na ƙasa da shi suka shiga gaishe shi, duk inda ya gifta girmama shi ake yi. Buɗe masa ƙofar ofis ɗinsa aka yi, shiga da sauri. Sakatariyar da take kula da ofis ɗin ta tashi tana gaishe shi. Mutane ne kusan guda 10 zaune da alama shi suke jira. Ɗaga mata hannu kawai su ma suka gaishe shi. Amsawa yana ƙoƙarin shiga cikin ofis ɗinsa. Jan kujerar zama yana kallon tarin folders ɗin da ke gaban ofis ɗinsa. Bismillah ya ɗauki na farko tare da neman taimakon Ubangiji. Alhaji Ali Baban Lakwara. Rinsa idanunsa yayi, mijin Ummi cijin lips ɗinsa yayi, tuni idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Ya jawo mutumin nan kunne amma ya ƙi yarda ya bi abin da ya ce. So yake yaye mai fatar akuyar da ya saka akan takora. Ummi kawai yake kallo amma da tuni ya gama da mutumin nan. Folda ɗinsa ta daɗe tana yawo akan tebul ɗinsa. Ajiyewa ya a gefe yana ɗaukan wata. Gama dubawa ya ba da umarnin waɗanda suke waje ɗaya ya shigo. Cases ne kala-kala ya tarar, wani kansa har sarawa yake. Gama ganin sa ya ci gaba da aiki a cikin laptop ɗinsa.
Jin sallamar Hisham yayi amsawa ba tare da ya kalle sa ba. Jan kujera ya zauna yana cewa Kwarafa ya aiko da takardar gargadi. Ka manta da sabgar mutumin nan, kawai bai san mutuncin kansa ba. Dago idan sai yana cire bakin gilas din da ya saka ya ce, akan me? Look Jawad, abu ne da ka sani na sani. Wannan mutumin su ne da gwamnati. Yanzu ba abin da ba zai iya ba gurin ya kawar da kai, don haka ka kyale sa, wallahi duniya ta ishe shi darasi. Please Hisham, mu bar maganar nan. To shikenan ango, ya faɗa yana dariya. Haɗe rai Jawad ya ce, ango kuma, kai ka ɗaura min auren da kake ce min ango? Ƙanwata mana, Hisham ya faɗa yana danna dariyarsa. Jawad ya ɗago yana kallonsa tare da girgiza kai ya ce, Allah ya shirye ka, ta yi ƙanƙanta. Ta ko'ina na girme ta, na fi ƙarfinta. Abin ba a nan yake ba. Oga a hankali za ka buɗe hanya. Gwar a yi maza a yi ta ko Allah zai sa a sama mana bebi. Da sauri Jawad ya kalle sa, lalle kan Hisham ya kwance, wace ce za ta iya ɗaukar ciki har ta haife shi ta raine shi. Ganin irin kallon da Jawad yake mai yace, Lukman, ita fa mace sunanta mace. Wallahi abin da kake renawa yake baka dariya, wataran kuka zai baka, don haka tun wuri ka dawo cikin hayyacinka. Yaran nan da kake gani sun fi daɗin sha'ani wallahi, saboda abin da kake so su zama kai za ka nuna musu. Kwakwalwarsu fresh take, kai ne na farko, don haka abin da kake so shi za a yi. Wallahi ba zan iya ba. Kai haba, is different, ka san kuwa wace big lady? Dariya Hisham ya ce, a'a sai ka faɗa, ko ta ina na fi ka gaskiya. Wasu fa manyan matan, wallahi kalle su nan, abin da suke kare ba zai shinshina ba. Duk kyalkyal banza ne, ba komai ne a cikin gasara ba, ban da ruwa. Malam auri yarinya ta yi shirme a gabanka. Ka yi dariya maganin tension kenan. Me ya saka wayanda suka manyanta wasu a cikinsu idan suka tashi ƙara aure suke auro yara domin su mori ƙuruciyarsu. Kai na lura girman kanka yake hana kan murar arziki. Dariya ya ce, kai ba na son wannan zancen. Kai daman ba tun yau ba na san cewa kai jarabar ka tafi ƙarfinka. Ai shi ya saka saboda jarabata ne mata biyu ba zan zauna da ɗaya ba. Wani littafi Jawad ya ɗauka ya wullo mai yana cewa wallahi Hisham ka kiyaye ni. Hisham ya ce gaskiya na faɗa maka, sannan kuma nake bin dare ina raya sunna bayan na saka maganin bacci saboda tsoron uwan giwa babba. Haɗe rai Jawad ya ce wallahi Hisham ka kiyaye ni. Jawad gaskiya ce ba zan gaji da faɗa maka ba. Duk idanuwanka sun makance baka ganin kowace mace sai giwa babba. Zan faɗa mata ta daina ganin mutuncinka. To ai ita ta san ba ƙarya na faɗa ba giwar ba ce? Shafa kansa yana sauke ajiyar zuciya, abubuwa sun mai yawa. Ganin haka Hisham ya ce, Jawad ka daina saka damuwa a ranka, komai yana da iyaka, insha Allah wataran sai labari. Ɗazu ummi ta kira ni tana faɗa. Furzar da wata iskaye mai huci ya ce, me ta ce maka nayi? Wallahi Jawad ko zance ɗaya ban fahimta ba. Faɗa take yi sosai, wai ni nake ziga ka, idan na cika ɗan halak na barka. Kai ya jinjina ya ce, Allah ya kyauta. Ka ga yanzu ba daga police station nake, subhanallahi me ya faru cewar Hisham. Jawad ya ce, madam ce ta buga wata kwalba a kai, da ƙyar yarinyar ta yarda. Kaga wallahi duk raina a ɓace ki, tab Allah ya kyauta, dole ranka ya ɓaci, bata kyauta ba, me ya haɗa su? Ɗauke kai Jawad ya yi daga kallonsa ya ce, akan ta taɓa picture ɗina da yake ɗakin sama, picture ɗinka wannan wani irin kishi ne. To na ga bedroom sirrin mutum ne, me kai yarinya har bedroom har ta ga picture ɗinka ta taɓa. Jawad ya ce, wallahi abin da na kasa fahimta kenan. Na so na yi mata wannan maganar sai kuma na gaba ita ya dace ta amsa mun ba banda Jawahir. Jawahir kuma ina tunanin ta yi fishi ta bar gida. Wani kallo Hisham ya yi wa Jawad, gaskiya Jawad abin tausayi ne, amma a fili sai ya ce, ina ta tafi, me ya faru da har ta yi fishi? Ba shi labarin abin da ya gani da kuma abin da Najila ta faɗa mai. Hisham ya ce, tab Allah ya kyauta, ka kyale ta kawai, duk inda ta je ta ma dawo. Haka nake tunani, ya faɗa yana ƙoƙarin ɗaukar wayarsa. Sosai ya yi mamakin ganin sunan Abba. Allah ya sa lafiya, ba ɗazi suka yi waya ba. Ya faɗa yana kare wayarsa a kunne. Sallama ya jikinsa a sanye domin bai san mai zai ji ba. Abba amsawa yana cewa, ɗazi mantawa ne ban faɗa maka ba. Dadinka ba shi da lafiya, yana ma asibiti. Ka kira shi kai mai ya jiki. Idan da hali ka je har London ɗin kai mai ya jiki. Buɗe baki yayi zai magana kamar Abba ya sani ya ce, Jawad ba na son jayayya, ka yi abin da na saka ka sai an jima. Ya faɗa yana kashe wayarsa, ciro wayar yayi a kunnensa ya shiru. Hisham tashi yayi yana cewa, oga bara na tafi na je na ci gaba da aiki na. Kai kurum Jawad ya gyaɗa mai, ya daɗe yana kallon lambar dadi.
baya tunanin zai amsa, amma don cika umarnin Abba zai kira shi domin Abba mutum ne, ya yi mai komai a rayuwa, mutumin da ya toshe kunnuwansa, ya biya masa sadaki, ya bashi diyarsa. Danna masa kiraye sai da ta yi kusan katsewa aka ɗauka. Jawad sallama ya Mubashir ya ce, dadi yana bacci, amma idan ya tashi zan mai magana. Ya faɗa haka ba tare da ya amsa sallamarsa ba. Sarai ya gane mai magana. Yana jin Mom Ihsan tana cewa, kai Junior, wane ya kira shi kake ce mai bacci yake? Kid ya kashe wayar, bai ƙara jin me za su ce ba. Ajiye waraye yana binta da kallo. Jikinsa ne ya ƙara sanyi. Ci gaba da aikinsa ya gabaki ɗaya zuciyarsa ba walwala. Jin ringin ɗin wayarsa an kira shi da wata namba wadda ta fara da +44 da alama kiran daga London ne. Ɗauka ya kara a kunne. Muryar Sef ne yake cewa, sorry yaya, ga dadin nan ya tashi ya shiga toilet ne. Dan murmushi ya ce, Sef ba komai, ya jikin nasa. Alhamdulillah, wallahi da sauki. Jininsa ne ya hau yau, kuma jiya lafiya kalau muka zo kasan nan. Jawad ya ce, Allah ya ƙara sauki. Amin ya ce yana miƙa wa dadi wayar. Dan shiru ya sannan ya ce, ina wuni? Dadi ya ce lafiya. Ya amsa mai a takaice. Jawad ya ce, ya jikin naka, yanzu Abba ke sanar da ni. Oh, ya kyauta da sauki. Sosai Jawad ya ɗan ji zafin yadda yake amsa mai, duk Abba ne ya ja mai. Sai ya ce, Allah ya ƙara sauki. Amin cewar dadi. Amsar wayar Ihsan ta ce, sai an jima, an hana shi magana mai tsayi. Bai ce komai ba, ya kashe wayar. Aiki ya dinga yi domin kar ma ya ba wa kwakwalwarsa wani hutu da zai yi tunani. Can ɓangaren Jawahir kuwa, wallahi baby, na ji daɗin haɗuwa da ke, ya faɗa yana shafa fuskarta. Jawahir murmushi ta ce, anya kuwa ka kai ni jin daɗi? Murmushi ya ce, gaskiya na fi ki, irin wannan haɗuwa haka da ƙyar abin nawa fa ya shiga, yadda kika san ni na buɗe ki. Allah ya haji. Rike hannunta yana wasa da zoben hannunta ya ce, wallahi gaskiya kin cancanci duk wata kyauta, in ga wannan kiɗin mota. Zaro ido tana kallon kiɗin Benz, tuni wata zuciyar ta ambato mata sunan Jawad. Ta yi yaya da shi, me za ta ce mai? Amsa tana murmushin dole ta ce, na gode, Allah ya ji kan mahaifa. Wallahi ba abin da zan ce maka Alhaji, daga haɗuwarmu har da wannan hidima. Saka hannunsa ya a baki ya ce, kin fi ƙarfin haka wallahi. Ke dai ki ci gaba da gyara, ko nawa ne, tambaye ni, ki gyara ciki da waje domin na ji daɗi. Wasa ta fara yi da kiɗin motar ta ce, na gode sosai. Haɗe bakinsu ya yi sun daɗe a haka, sannan ta dubi lokaci ƙarfe 7 da sauri ta kalle sa tana tashi daga cikinsa ta ce, zan tafi gida, dare ya yi. Oh, ba damuwa, ba za ki wanka ba ne? Sai mu yi tare mu ƙara shan soyayya. Ɗaukan kayanta ta fara sakawa ta ce, a'a, idan na je gida na yi. Please baby, dan Allah idan kin je ki kira ni. Wallahi ban so tafiyan nan taki ba. Dan dai kin ce ba kya kwana. Kai, gwari Jawahir ki faɗa wa mutumin nan gaskiya. Ya zage da yawa. Da wannan shawarar da zuciyarta ta bata ta ce, sweet, sai dai gobe mu yi waya, ina da aure. Kut, wani wawan miji ne ya barki kina fita. Ai irin ku kofar gida ba a bari ku tafi. Ina da wannan a gida, wallahi wuni da kwana. Aikin more rayuwa zan dinga yi. Sosai kalmar wawan miji ta daki zuciyarta, tana son Jawad, tana ƙaunarsa, don haka ta ce, bai kamata ka ce mai wawa ba, ya bani dukkan wata yarda ne. Alhaji ya ce, gashi nan kin ci amanarsa kuwa? Dan murmushi ta ɗauki jakarta ta ce, na gode sosai, wannan kiɗin motar ka ba wa direba ya kai min wani gida, idan na gama dukkan wani shiri na sai na fara hawanta. Zan baka adres ɗin inda za a kai ta. Saboda me? Ya faɗa yana mata kallon ban ƙoshi ba. Kau da kanta ta ce, saboda Jawad mana. Bakinta ya subuce ta faɗa haka. Da sauri ya tashi yana kallonta cikin mamaki ya ce, Jawad, Chief Justice? Ko dai wani? Kai ta gyaɗa mai. Alhaji ya ce, tab, dara ta ci gida. Ban gane ba, ka san sa ne? Cewar Jawahir. Beb, na san sa mana, ni yaransa ne, ni ne shugaban kamfaninsa na je buzu na sarrafa ɗanyen mai. Amma me ya saka kike wannan harkar? Yana da dukiyar da har jikokinsa ba za su yi talauci ba. Jawad bai dogara da albashinsa ba, yana business ɗin ɗanyen mai. Kaga sai an jima zan maka text message ɗin address ɗin gidan. Ta faɗa tana tafiya, kai kurum ya gyaɗa mata, ya shiga tunani kala-kala. Yadda ta shiga da face mask cikin otal ɗin, haka ta fita da shigarta ta kirki, hijabi da safa da face mask. Shiga motar ta fara tafiya tana tunane-tunane. Anya kuwa ba turo wannan mutumin akai ba domin a tarwatsa ta? To wa zai haka? Ƙawayenta ba su da wata alaƙa da Jawad. Iman ce kaɗai, ita ma tana jin ko nambarsa ba ta da ita.
Da wannan tunanen ta yi fakin tafi lokacin ana ƙoƙarin kiran sallar isha, daidai lokacin kuma motar Jawad ta danno cikin gida. Da sauri ta jiyo ƙirjinta na dukan uku. Bata san me za ta ce mai ba ko kawai ta fake da faɗansu da suka yi ɗazu. Ba halin Jawad bane lokacin sallah ya ci gaba da tafiya, zai tsaya ne a hanya yi, to me ya dawo da shi cikin gaggawa haka. Tana wannan tunanin aka buɗe mai mota, fitowa ya cikin sauri ya nufi wani famfo, ya ɗaura alwala ya ƙara fita, duk tana tsaye tamkar bai ganta ba. Juyawa ta soma tafiya har ta shiga falonta, ba komai a ciki ko motsin Najila bata ji ba, ko dai bai dawo da ita ba. Ai kuwa da ta fi kowa murna wallahi. Hawa sama ta soma cire kayanta, ta shiga toilet ta ji baki ɗaya jikinta ciwo yake mata. Sai da ta gasa ko'ina sannan ta yi wanka, fitowa ta ɗaure da tawul. Shi kuma Jawad a lokacin ya shigo. Zama yayi akan gado yana ajiye jakarsa. Kallonsa ta yi baki ɗaya a jikinsa ya yi sanyi. Zugunnawa ta ce, "Don Allah kai haƙuri, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Ga abincinka nan, na san Surat sun dafa maka." Kau da kansa ya ce, "Ba komai ya wuce, amma Jawahir ina kika tafi?" Wani damun kirjinta ta yi har sai da Jawad ya so fahimta, amma sai ta matsi ta ce, "Bayan na je makaranta na biya gidan diya ƙawata. Akwai littafin da zan karɓo, to wallahi ban ma same shi ba, ta rasa inda ta ajiye shi. Gashi gobe za mu yi test." Jawad ya ce, "Jawahir ki daina wasa da karatunki. Ba a sayar da littafin ne, kika tsaya baki siya ba, ko faɗa min baki ba." Tashi tana zama kusa da shi ta ce, "Ka yi haƙuri wallahi, ganin tana da shi ya saka ban siya ba, amma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Allah ya saka." "Sweetheart, abincin kafa ba za ka ci ba ne?" Kamo hannunta ya ce, "Da hannunki nake so ki girka min." "Jawahir, ba na iya ci, gashi kuma ban iya cin abincin restaurant ba." Ɗan damtai ta ce, "Ina Najila take, ta yi maka, wallahi na gaji. Na san da Najila, ai na saka ki." Tashi ta ce, "To me za ka ci? Abu dai mara nauyi." "To na dafa maka indomi?" ta tambaye shi. "Jawahir, indomi fa kika ci." Buɗe wardrobe ta ɗauko riga ta ce, "To ka faɗa min mana, ka ga ban san abin da zuciyarka ke ra'ayi ba. Kin ga kawai bar shi, ina shayi god." Bata ce komai ba, dama haka take so. Bayan ta gama saka kaya, ta kwanta, karfa Jawad ya neme ta, kan uba tab yanda na gaji, duk wannan zancen zuci ne. Ajiye wayar sai ya ɗauka ta soma bincike, ganin ya sakawa wata folda ki. Da sauri ta ɗago ta ce, "Buɗe min nan, me kake ɓoye min? Jawad, idan ma aure kake nema ka faɗa min, ko kuma picture ɗin 'yan mata ne, ashe baka so a yi zaman lafiya a cikin gidan nan, tunda har kake sakawa wayar kake." Wani kallo ya yi mata, "Kin ma raina min hankali," ya ce, "Jawahir, ajiye min wayata. Kin ga ina ɗaukar wayar ki ne? Ko kuwa ce aka yi miki kowa ma irin ki ne, da ko da yaushe canza ki? Wace folda ki na taɓa tambayar ki, sai ni saboda kin raina ni?" Tashi ta soma sharar kwalla ta ce, "Shi kenan Jawad, dan kaga ina son ka ne, shi ya saka kake min abin da kaga dama. Yanzu da aka kawo mu ummi amanar junan mu ta bamu, dole na binciki halin da kake ciki, na san damuwarka. Ko da a ce bata ce min haka ba, idan har ina son ka, dole zan binciki yaya kake. Wallahi Jawad, dan kaga na damu da kai ne kake min haka, amma ba komai, shi kenan. Na daina, in ga wayarka. Ku dama maza kun gaji harkan munafunci, wasu ma aure suke yi a ɓoye." To masu sauraro, sai mu tara a shirinmu na gaba. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.